أفريقيا دور kamar mutane zo mu yi wasa lele zo mu yi wasa zo mu yi wasa yawa to haka ake so ku zo mu yi wasa saboda kwa vene il faut vene il faut faire danser Yeah.
mekenet atan kartus jaga mekenet li wdiya nerkash nkeni matam matu masdiri kelala matam matu masdiri kelala ratu me nerte bidenga atan kartus jaga mekenet atan kartus jaga mekenet Salam, salam, salam.